danna subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Karki taɓa min, karki kula min, mijin da nake fahimta. Ki bani kula, na baki kula, ubarta da mugun hali. Hakinki daban, hakinta daban, ki ban madara, na baki kisha. Ka bani kula, na baka kula, ubarta da mugun hali. Samanta daban, hakinka daban, gaban madara, na baka kasha. Da ku daga mata na kuke ai dole ne na kulan aure a yinsa da maraita ba sannan yana da sila a zaman ku duk da idai kuke na kawo da duk matsalan ke uwar gida ke kula da amarya mai fatala kar ku yi zaman fatala haƙƙin ku zana kula in zana je ko taho mu je ko zame min dan kadafi. Shi ya ka ɗauka ban da aji karya ka ɗauko ko mutunci mai kamar namiji zafi kamar yaji maganar ta kamar gunji yar fim kamar juji mai satar miji ta aji karya take karya kake dubi ka sha ka tafi. Cikin gida na kin tsaya ne kike zagi zan bayyana miki gaskiya tila suke bar wargi aure cikin sa da martaba kitina cikin dangi yarfin tafi kiragi ita ce diyar dangi kekin zama kamar mazigi daure ki koyi ragi hasken ta yake to zakata ba batun ta tafi. Ce na kasa na tsare shigowar kin yi kure kin yi kure kin yi kuskure. Ka tsaya ka kalla na fita diri na mata a cikin mazaje kai ko aiki daban gaban madara na baka kasha.